shi yasa yake cewa ba dan alwa Fadima salamullahi alaiha ba ta da mijin aure, yace tun daga Adamu hannan ta fi ƙarfin wani ɗa namiji sai irinta. Sai da aka shekara 80 da ɗoriya ana wannan abu ba a fasa ba, illa irin shekara 2 da Umar bin Abdulaziz ya yi daga cikin 'ya'yan Bani Umayya. Shi ma lokaci yana yaro akwai malamin da yake zuwa yana koya musu karatu, 'ya'yan sarki. To ya zo shi malamin sai ya ji shi Umar bin Abdulaziz yana la'antar Imam Ali a cikin gidan, sai shi malamin ransa ya ɓaci, ya tashi ya alola sai zo ya ringa nafula. Shi Umar bin Abdulaziz ya zo ya zauna yana malam yau lafiya kana ta sallah, sai dai can ya yi nafulfuli da yawa. Ya ga dai alamar shi Umar dan Abdulaziz ya gaji, sai ya sallama, sai ya ce kai yaro, ya ce raina ka ɓata mu, yanzu haka koyi wannan muguwar al'adar. Ya ce wace al'ada kake zagin ɗan uwan manzon Allah? Ya dai masa wa'azi akan wannan la'anta da ake Imam Ali, ya hana shi. Tun sannan aka ce Umar Abdulaziz Allah ya jefa abin a ransa, ya ce in Allah da daren da wannan abu ya zo hannunsa zai hana wannan zagi. To shine lokacin da aka yi masa halifa, da ya hau mumbari ya huɗuba, ya zo ƙarshe wurin da ake la'antar Imam Ali da 'ya'yansa da matarsa, sai ce inna Allah ya amuru bil adli wal ihsani wa ita'i dal qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi, har zuwa ƙarshen aya. Sai sauko, sai mutane a masallaci aka ce ai ka bar sunna, ai ka bar sunna. Wai ya bar wannan la'antar da ake yi, wai yau halifa bai zagi ba, bai tsinuwa ba. Wai musulmi suna zaune ka bar sunna, wato ka bar wannan zagin da ake wa manzon Allah. Yau ba za ka zagi annabin ba, shine fassarar karatu. Dan da an zagi Ali an zagi annabi. Wai musulmi suna wai ka bar sunna, ka bar sunna. Sannan yi dikiri ya ce aika duk, ya ce daga yau kar a kuma yin wannan. Ai ku kaga bai daɗe ba, wata 20 da ko da biye ne, wata dai 20 ya da wani abu akan mulkin, shi ma ya mutu. Saboda haka amma tsawon shekara 80 da wajen shidan nan abinda aka yi ta yi kenan. 80, wanda na faɗa shine yasa su mabiya shi'a suka kirkiro wannan abu na kiran sallah. An ce ashhadu anna muhammadar rasulullah, sai su ce ashhadu anna aliyan waliyullahi. Wai suna so wanda suke zagin alin nan ba su jiwa suke zagi, wani waliyi ne na Allah. Karka dada karka raga. Kuma suka ce wajen kiran sallah, kai mai kiran sallah in ka kudure ma wannan yana bangaren cikin kiran sallah, to su kiran sallah ka ya ɓaci. Saboda haka abu ne mustahabbi kawai, in ma kaga dama ka bashi, ba a ce dole bane. To saboda haka duk irin waɗannan abubuwa su suka jawo abin nan tare da kuciya su sabon na ahlul baiti, musamman ashabul kisa, Imam Ali da Imam Hassan, Imam Husaini, sai da Fatimatu Zahra salamullahi alaiha, wanda annabi ya rufe kansu a ciki tare. Allah ya saukar da aya inna ma yuridullahu li yuzhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tatheera. Da wannan aya ta sauka, manzo Allah ya ce a kirawo Imam Ali, a kirawo Sayyida Fatima, a kirawo Imam Hassan, a kirawo Imam Husaini, ya sa su a cikin wannan gwada nasa mai tsarki, ya lullube su, ya ce Allahumma ya Ubangiji, ha'ula'i ahli baiti, waɗannan su ne iyalan gidana, ka tafiyar da ƙazanta da dauɗa ga barinsu. Wanda kowa ya san ba wai ƙazanta da dauɗa ta riga ko ta jiki ba ce, ha'a, ƙazanta da dauɗa da wadda take za ta zo daga waninka, wato daga shedan, wanda zai iya gurɓata zuciyar mutum ko tunaninsa ko ƙwaƙwalwarsu. Allah ya keɓance su, shedan bai shiga wannan hurumin, ya fi ƙarfinsa. Suna da wannan darajar, kuma sahabbai ne,
ba sai ka ana so wani lokacin ma nuna maka ai wancan ma sun fi na gidan. Ai su sahabbai ba a haɗa su ahlul bait ba a gwada su da ni. Baka ji abinda Maulan Mushi Ahmad Tijani Abul Abbas ya faɗa ba a cikin Ifadatul Ahmadiyya? Yace gairul muwaffaqi min ahlil baiti yuslaku bihi maslaka ahli badr. Wanda bai ba Allah ba cikin zuri'ar manzon Allah, wato aka samu wani sharifi mai ingantacciyar nasaba kuma ya zama ya karkata ga duniya ko shaye-shaye ko wani abu dai na saban Allah, shine gairul muwaffaqi. Yace to ko mutuwa yayi wannan yuslaku bihi maslaka ahli badr. In ya inganta wannan hadisin da muka faɗa da yake ce Allah mai yiwa Allah ya tsinkaye sabbin badar ya yafe musu, to shi ma a nazariya ta Shehu Tijani Abul Abbasi, to sharifi ma haka za a yi masa in dai jinin manzon Allah ne, wato shi ma duk abin da Allah zai yafe masa. Sai ce wal muwaffaqu la yalhaqu bi ghayru, wanda ku yake bin Allah sau da kafa, to in ba irinsa ba wanda zai kai shi daraja. Ashe kenan sahabban Badar ba su kai muwaffaƙin sharifi ba a gun Shehu Tijjani. Sahabban da suka je Badar darajarsu ba ta wuce darajar kwamin sharifi mai yin 50 salawatu akan lokaci ba. To ina waliyan cikinsu, ina kuduban cikinsu, ina abdalu da autadu da agawasu na wanda suke sharifai ne, ina kuma ma wanda suka kai matsayin imama, dan imama babban matsayi ne. Annabi Ibrahim sai da ya zama annabi, sannan ya zama mursali, sannan a ƙarshe ne Allah ya rike shi ma khalili badadi, sannan ya sa shi kuma imaman. Imamanci shine ƙololuwa, ya wuce. Shi yasa idan ana maganar ashabul kisa'i ba a magana annaba da mursalai, matsayi ne, rank ne. Duk abin da ya taba manzon Allah ba a gwada shi da wani abu.